Oscar Production. Rahmatul lil alamin shugaba Habibullahi mai gida. Rahmatul lil alamin shugaba Habibullahi mai gida. Rahmatul lil alamin shugaba Habibullahi mai gida. Ya majibancin dukannin halitta Rabbu Ubangijin awwali mai baiwa duka wanda so cikin kudurarsa ne akili gaban baiwa aya al'ali nitsuwa fikira kaban hankali zanyo baiti ga nurul huda nabiyullahi mai gida. Rahmatul lil alamin shugaba Habibullahi mai gida. Ya rahimu karo salati kure sanin dukkanin masani ga sayyidul kalki almadani ubangidan mumini alaye ciki hasani daga farko har na karshen gani mamul hujja almahadi wanda muke jira tsawon zamani. Salamu ala basarakiya sirrin Allah uwar ahali sarkakakkiya gatan halitta a gaida ke fama da rani sultaniya ta babban wali isar da mu gurin munzali dan darajar Aliyu Haidar ki karbe mu ya yar mukammali. Salamu alaika abban nusaibatu maulana uban tafiya angona zinatu mujaddadi sharifi ya jinin anbiya jamu muje dan aliya a tare da kai daɗi ko wuya ya gatan yan gwagwarmaya a ciki da wajensa duka kulliya. Rahmatul lil alamin shugaba Habibullahi mai gida. Salamu alaika nurus salami rahmatul kulli almadani. Salamu alaika ainil haqiqati rabbani ayamar sani. Salamu ala tina da gani. Salamu ala matsira gani. Salamu alaika kafuwar dukkan matsala ayi mini lamuni. Ya nafsi zakiyati al-arabiyya ya khairul anbiya ya abdal Musa da Isa da Nuhu bamba Quraishiya abdal dukkanin anbiya mai gida shugaban shiriya kane gadan halittu na rabbi gaba ɗaya sayyidul ausiya. Rahmatul lil alamin shugaba Habibullahi mai gida. Yasra dal mustaqim hanyar tsira ubangidan talikai mai yi wa mai shi har marashi bai bambanci gani ko ga kai a karfafe mu ma mu kai baitotin namu ya zo daga kai dan sarkin ruhin ummuna mai takarrufi mu narke a kai. Duk wani mai isa da mukami yana bayan ka ya shugaba kowa burin rabuwa yake domin hajarsa ta yi gaba mai girma da din zainaba da kai ne kawai ake ci gaba duk abun da babu kai fa zero Allah ma ba zai kula shi. Rahmatul lil alamin shugaba Habibullahi mai gida. Shalilan ilahu mudan surdahi ya farin masoyi duk abin da ya so a yi kafin ya kudurta rabbi ke yi isarsa daban take masoyi kuma kullum karuwa take shi kadai Allah yake kallo yayi abuwa ko mun yi gaurayi Rahmatul lil alamin haka Allah ya faɗi ba fani na cewa ba dan da kan ba yanzu kai bawa baka san a ina kake ba rayuwar ma da baka yi ta ba mutuwar ma da ba a yi ta ba kai karshe ma ka ji gaskiya Allah ma da baka san shi ba baka san shi ba. Dalilin ma'aiki kasan da cewa da akwai wanda ya kama dalilin ma'aiki kasan da addinin da a yau kake takama dalilin sa ne kasan kankama kasan hagu har da damar kama dalilin sa ne komai ya samu a cikin rayuwar takama. Barzance na ruwa da iska ko kwabin more rayuwa ko sama ko kasa ko tsirai barbatu na 'ya'yan
itatuwa ka duba dirin ka ya dan uwa kayi kunne har kafafuwa duk domin sa aka yi hakan ba abinda ba dan shi aka yi ba. Rahmatul lil alamin shugaba Habibullahi mai gida. Rama ne ni wane ga duka littar Allah ya nabi ko ka ki kaso shi ne zabi in ka ki tuma gawa za ka bi in ka ki bi za ka yi ladabi. Azra'il zai yi nastin anan munkar da na girko za su yi biki za su yi biki. Alhamdulillahi yan uwa nan ne za mu dakata. Muhammad Bakir Khalifan ke mashin nan na inkiyata da yaran nan suka rubuta masoyin na zarabinta Aliyu Hassan dogon Haris ni kudi a karkumanta. Rahmatul lil alamin shugaba Habibullahi mai gida. Rahmatul lil alamin shugaba Habibullahi mai gida. Rahmatul lil alamin shugaba Habibullahi mai gida.